Jama'a salamu alaikum ga labaran Afirka. Bar mu fara DRC Congo inda wata tawaga daga Habasha, Masar da kuma Sudan ta ci gaba da tattauna a Kinshasa a game da batun gina katafiyar madatsar ruwa a kogin Nilu da Ethiopia ke yi wadda za ta taimaka wajen samar da wutar lantarki. Sai kuma Ethiopia inda dakarun sojan Eritrea suka fara janyewa daga yankin Tigray da ke arewacin Ethiopia a cewar ministan harkokin waje bayan fitar wasu rahotanni da suka nuna cewa dakarun Eritrea sun taka dokokin kare haƙƙin bil'adama. Bari mu leƙa a Libya inda shugaban hukumar tarayyar Turai Charles Michel ya ce dole ne dukkan mayaka na kasashen wani fice daga Libya a zaman sharadi na sake gina kasar bayan shekara 10 ana rikici. Sai kuma da ƙarshe har ila yau muna a Libya inda kasar ta yi maraba da alluranta na farko na rigakafin cutar coronavirus a jiya Lahadi. Ministan kula da lafiya ya ce allurai sun iso a gidan ajiyar ma'aikatar kula da lafiya da ke a Tripoli